Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Mu'azu Suleiman, mai mallakin Mu'azu Film Company. To ina so yi amfani da wani dama na ne domin in magana akan wannan cece-kuce da yake faruwa a wannan masana'anta ta mu. To magana ta domin Allah, masana'antar nan tamu tana dauke da kalubale iri-iri. In ka ɗauko maganar Naziru M. Ahmad na da ya ce ana cutar mutane ba a biyan su. Wannan gaskiya ne, to amma fa asali cewa ita rayuwa akwai macuta akwai kuma adali. Duk wanda ya san shi adali ne, shi yana biyan haƙƙin mutane, kuma ka zo kai jam'u baka ce wasu ba, gaskiya zai fito ya kare kanshi. Kuma in kai haka kai Naziru ba kai masa adalci ba. Saboda haka akwai wanda wani ma zai baka kuɗin da kai kuɗin zai baka kuɗi fiye da na aikin da ka yi masa. Sannan kuma game da ɓangaren da yake magana na wai neman mata, in mace za ta shiga fim a ce sai an yi amfani da ita. To abin da nake so mutane su gane, industry akwai mutane iri-iri kala-kala. To amma abin da yake faruwa, majority wasu zaka gafa suna kiran su yan fim ne, suna harkar fim da sauransu, kuma ana ganin su a kwalba. Wani in ka ce mai ina rajistar karshe da dan fim ne, kai bai da shi kwata-kwata. Kuma amma yana da alaka da yan fim, da yayin kura sai ce shi dan fim. To me hada shi da fim a wannan bangaren? Babu. To kuma ke mace da aka ce da kika je wani zai saki a fim ce sai amfani da ke, kina da dama. Akwai hukumomi a cikin sana'ar. Bayan wannan hukuma akwai kuma hukumomi ma na ma'aikata wanda gwamnati ta tanade su. To me wayin nan ba za ka je kai ƙara nan ba dan abin maki haƙinki? Ai ba laifi bane a magana fata domin Allah. Wannan magana da Naziru gaskiya ni na ɗauki maganan kamar akwai wata manufa a ran shi, wanda kuma yayi ne saboda wasu, kuma dan ya huce wani fushi game da wani abu wanda yake a ran shi wanda yake damunsa. To amma ni dai a iya sani na, ni dai ban ji wani wanda a gabana ya ce wani sai ya yi amfani da ita ba. Sai dai ko kuma ba a iya rasa ba, amma ni ne ban sani ba. Saboda haka wannan magana ta Naziru gaskiya kuskure ne, magana ta domin Allah ubangiji ya ba mu sa'a, kuma ya ƙara mu wannan masana'anta ta mu albarka, kuma ya ƙara tsare mu daga sharrin masu sharri, da abin ya zama alkai da cikin masana'anta ta mu. Allah ubangiji ya kusanto da shi gare mu, Allah kuma ya nisanta mu da sharrinsa. Allahumma